to wadda kaga akan duniya, ita duniya akanta akan duniya ko ashar bai kamata kama wani ba. Kimar duniya da abin da za a mora a rayuwar duniya wallahi bai kai ka zagi uban wani akanta ba, wato kimar ta ya kasa a zagi uban wani akanta. Wadda kuma kaga zai iya kafirce ma Allah, zai iya saba ma Allah don morar rayuwar duniya, to ya fahimci duniyan ne upside down. Inda yake saman shi nan yake kallon ƙasa, inda ƙasan yake nan yake kallon sama. Kimar duniya wallahi bai kai ka tafi gun boka ba, bai kai aje a matsafi ba akan duniya ba. Duniya ta kasa ka je a maka asiri ko a ma wani asiri ko a ma wani harka na tsatsuba ko tsafi wai akan ka samu rayuwar duniya. Ita duniyar ce baka fahimce ta ba, wallahi kimar ta bai kai ka saba da kowa ba balle da Allah. Kimar duniya wallahi bai kai ka saba da kowa akan ta ba, wallahi balle ubangijinka. Idan ka kalli yadda Allah ke mana wa'azi da alkur'ani da yadda yake jan hankalin bayi, wato za ka gane cewa Allah yana tsananin ƙaunar mu, yana son mu, ba abin da Allah ke nufin mu da shi idan ba alkhairi ba. Ka kalli karatun alkur'ani, wato duk lokacin da Allah ya zo jan hankalin bayi za ka ga yana kai su ne zuwa ga ƙarshen al'amari. Ba za ka taɓa gane rayuwa yaya take ba sai in kana da lura mai zai je ya dawo. In ba ka da wannan ba za ka taɓa fahimtar rayuwa ba. Ibn al-Qayyim ya ce ƙarshe sai ran da za ka bar duniya. Kaga kuma an yi a makare. Ita rayuwa me zai je ya dawo ƙarshen al'amari. Yanzu ba gamu a rayuwar duniya ba, to haka in Allah ya zo mana magana sai ka je na izar sama'un shakkat, izar sama'un fatarat, idan sama ta kece. Rikicin na can ne, ba yana ofis ba ne. Ƙarshen duniyan a nan magana yake. Nan ka zo ka shiga jif ɗinka ba komai ba ne, ka shiga gidanka ba komai ba ne, amma duniyar ƙarshenta a nan rigimar yake. To in ba ka kallon ƙarshen al'amarin, to ba za ka taɓa zama mutumin kirki ba. Ita kuma duniya da Allah ke cewa kar ku bari ta ruɗe ku, duk lokacin da ta zo ma magana, ita kuma abin da ke cikinta take ma magana, ba za ta taɓa ma maganan ƙarshen ta ba. Shi yasa wurare don ka jana cewa kar ta ruɗe ku, kar ta ruɗe ku. Ita idan ta zo maka magana, manyan gidaje, manyan motoci, ɗinki, ina za ka je ina za ka dawo. Shi kuma Allah ba wannan zai nuna maka ƙarshen yaya za ta zo.